Mala san haka. Ji nake kaman tafiyan nan karkadare. Ni kanka na ji nake za mu rabe yau da wuri haka. To amma karka damu, duk inda kake kana da kariya na musamman a gurin Ubangiji. Sannan fata na kowane takon ka daya zama alkhairi da zuwanka da dawowanka. Sannan ni'imomi su ruske ka tare da farin ciki a wajen neman ka. Duk wani makinka ba zai taba cin maka ba ballantana ma ya ganka. Ina maka fatan sa'a, ina mai jin wani irin dan rabuwa da kai, amma hakan ya zama min dole ne. Kin sa kafafuwa na sun yi nauyi kamar ma bazan iya motsa su ba balle in tafi. Zan ci gaba da taya kan addu'a domin neman alkhairanka. To shikenan, nagode. Bisalam, zan tafi. Baka ji ba. Ina ƙaunarka.